kun san shi ma biyu ne mai ƙautar kai subhanallah ma da shi ma gwancin kai billahi da zai mun fi ku karatu mai dan mai tsitsin kai an gogo ka duba za ka gogo fitanan ne gogo fitanan wallahi duk mai dan mai tsitsin kai za ka fitanan ne wallahi amma shi manzo Allah la ilaha illallah wahabatuhu usma mai madaidaicin kai lisharin tarajjulin mai tsefaffen gashi a tsefe ba a ci kurkuda ba a tsefe Muhammadu Rasulullahi kuma ko bai taje kan ba fashi kansa haka yake baya ci kurkudewa amma duk da haka yana da kum da yake taje kai shi Ibrahim ya ce annabi waye da kai ya lafal ya saba da jama'a kaje ba dama gashin kansa a tsefe yake amma duk da haka yana da